أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الحدي حدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجئها إلى النار، أعاذني وإياكم منها. أن أوامسو جرما ماسو البركة نكسا دنانيسا wadda muke tare a wannan masallaci mai albarka da wadda suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شيدا غوات رمضان دارينا بكوي كينان هجرر ما ايكي صلى الله عليه وآله وسلم دغا مكة زوا مدينة شكرا دبو دياد داري حدود أربعين دا أكو وانده داچه دا بكوي غوات رحدو ميلادية النبي إيسا دا مريم شكرا دبو بيو da 22 kafin mu fara karatu na tafsirin alqur'ani mai girma zamu daura da tambayoyi akan tambayoyi da ake yi na jiya a jiya idan ba a manta ba tambaya guda daya muka amsa ko da yake mammaita tambaya ne akan salatu tasbih to yau kuwa insha Allah ta'ala zamu amsa wasu daga cikin tambayoyin saboda naga tambayoyin suna da yawa kuma gashi a makarce zamu fara wannan karatu din muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya hakan shine mafifici a gare mu mai tambaya na farko yake tambaya yake cewa malam muna so a yi mana bayani dangane da wankan janaba Allah ya kara Allah ya saka da alkhairi amin ya kare ka da kariyansa amin ya hayyu ya kayyum wankan janaba wajibi ne daga cikin wajibai wadda ibada ne wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta shi to shi wankan janaba sharadi ne gojar karbar ibadar mutum matkar janaba ta sami mutum to wajibin sa yayi wanka kafin nan gabatar da ibada da aka shar'anta wa sarki a cikin shi misalin ibada da aka gaba aka shar'anta sarki kafin karbuwar ibadar akwai sallah idan mutum bai yi sallah ba idan mutum bai yi sarki ba yayi sallah Allah ba zai karbi sallansa ba to saboda haka wankan janaba wajibi ne bisa magana guda daya na malamai malamai babu tantama babu kokuntu dukkanin malamai sun hadu akan wankan janaba wajibi ne wannan shine mataki na farko abu na biyu dangane da yadda ake yin wankan janaba ya rabu kashi biyu akwai abinda ake ce sifatul ijza akwai kuma abinda ake ce da shi sifatul kamal ko kace akwai abinda ake ce da shi sifa al qasira sanar kuma akwai sifa al kamila kowanne ka kira ya tabbata haka malamai sun kira shi sifa wadda take qasira ma'ana in an ce qasira gajeruwa da take guntulalliya ita ce niyya kawai mutum zai yi idan mutum yayi niyya na wanka sai ya game jikinsa gaba ɗaya da ruwa ba tare da bin wannan bangare ya fara daga wato ya wanke hannayensa ya wanke kansa ya wanke barin sa na dama zuwa kasa ya wanke barin sa na hagu ya cuccuɗe jikinsa ya shaki ruwa ba tare da yin wannan ba kawai zai goge dukkan ko ina a jikin shi da niyyar wankan janaba to wannan wankan tayi a magana mafi inganci saboda hadisin da yake cikin littafin Imam Muslim rahmatullahi alaihi wankan tayi amma wankan fa yi da tayi ma'ana ta wadatar da kai ga dauke maka janaba amma ladar wanka baka da ladar wanka jama'a mun gane ta dauke maka janaba amma ladar wanka fa baka da ladar wanka sifatul kamal shiko sifa ne wanda za a yi shi kamar yadda muka sani mutum zai fara da wanke hannayensa ya wanke najasa da ke jikinsa sanar kuma yayi alwala alwaral daddaya ko bibbiyu ko uku uku gurgudun yanda yayi sanar
sai ya shafi kan ya shafa ya ebi ruwa ba tare da ruwan da yawa ba zai sa hannun shi a cikin ruwa a haka balal da ya biyo sai ya goga kansa da shi ya sake sakawa na farkon na biyun ya fi na farkon yawa ya goga kansa na biyun ya fi na ukun ya fi na biyun yawa so sai ya goga kansa sau uku sa'annan sai ya ebi ruwa mai yawa ya wanke dukkan jikinsa ya wanke kansa zuwa wuyarsa zuwa kafadansa sa'annan sai ya wanke barinsa na dama in zai iya har zuwa kasa ya sake kuma wanke barinsa na hagu sau daddaya ko sau bibbiyu ko sau uku uku yanda wankan ya game jikinsa dan da zai wanke sau goma inda an samu lum'a to daidai yake da bai yi ko sau daya ba jama'a muna fahimta to sai yayi wannan wanka din kamar haka yana da dama ya wanke kafansa a lokacin alwala idan ya gama yin wannan wanka din ko kuma kafin nan wato ya gama yin wankan a yayin da yazo alwala zai iya wanke kafafunsa malamai sun yi bayani amma mutum ya bari sai karshen wanka ya wanke kafafunsa ya sake shakar ruwa a hanci to wannan shine abun da yafi dacewa da sunna idan mutum yayi haka wannan wanka yayi sifatu kamal shine wanka da yayi ta da niyyar wankan janaba sanar kuma bisa tsari na wankan janaban zai samu lada cikakke na wankan janaba tare da kuma koyo da wannan sifa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar sanar wannan alwala da yayi hadisin abu hurairata da hadisin ibnu abbas wanda yake cikin sahih muslim ya tabbatar da cewa zai iya yin sallah da wannan alwala da yayi jama'a muna fahimta wannan shine magana mafi inganci wallahu ta'ala a'lam bisawab ga wanda yake neman karin bayani zai dubi littafin alwajiz fi fikihi sunna wal kitabil aziz na doctor abdul azim bin badawi rahmatullahi alayhi zai ga bayani akan haka da ma wasu littattafan kaman sharhul mumti mai tambaya na biyu yana tambaya shin yana halatta mutun yayi sallah da riga kaya mai dauke da hotuna hoton mutum ko dabba Allah ya baka lafiya amin hoto malamai sun yi kace na ce dangane da halascin hoto mafiya yawar malamai sun tafi akan cewa hoto bai halatta ba sai dai don larura menene larura shine ana bukatar kai passport saboda tafiya to ya halatta ka dauki wannan passport din kai ka je ka bayar da wannan passport din saboda larurar tafiya ne zaka yi visa dole sai ka yi passport amma hoto irin wanda yanzu ake yi a bayan kaya babu wani dalili saboda in babu hoton ma za a gane ai ko sunan mutumin aka rubuta za a gane to ma sunan mutumin ma malamai sun tattauna mutum yazo da tufafi wanda yake dauke da rubutu a bayan rubutun nan kuwa wanda idan mutum ya daga kansa wanda yake bayan ka ya daga kansa zai ga wannan rubutun kuma zai sa ya karanta wannan rubutun a cikin sallah aka ce ka shagaltar da mutum daga sallarsa jama'a muna ganewa saboda annabi sallallahu alaihi wasallama kaya abu jaham ya bashi kayan da zane kawai ka san da ba a yin zubin nan kayan da zane irin na karamakallahu shine lahu a alam kayan akwai zane a jikin annabi yana yin sallah sai yana kallon wannan zane din da aka idar da sallah sai annabi ya ce rudduha ila abi jaham fatuni bi ambajaniyatihi annabi ya ce ku mayar da kayan nan zuwa ga abi jaham ku zo mini da ambajaniya
kaya da yake plant babu zane a jikin. Sai aka je aka zo masa da shi yace fa innaha alhatni anifan, dazun nan ta shagaltar da ni a sallah, ina sallah ina ganin zanen kayan, dan haka kuma yar ku kawo mini wadda ba zane. Ina fatar mun gane wannan kuwa shi yake nuna maka in dai don zane annabi ya mayar da kaya, a sai kaya mai hoto da a zamanin annabi ne zai hana. Jama'a muna ganewa, kuma ga hadisi ya tabbata la tadkhulul malaika baitun fihi sura wala kalb. Allah bai mala'ikun rahama ba sa shigan gida da akwai kare ko kuma hoto a ciki. Amma irin su Malam Yusuf Al-Qardawi hafizahullah yana ganin cewa hoto idan ba mai mutum ba mutum mutumi bane kamar ya halatta, photographer yana ganin kamar ya halatta. Amma magana ne wadda malamai irin su Ibn Usaymin, irin su Bin Baz, irin su Nasir Dinul Albani da kafin su irin su Ibn Taymiya Al-Harrani Ad-Dimashqi, Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi da sauran malamai suna ganin haramcin sa. Saboda haka magana mafi inganci mu dauki cewa lallai ilalla hoto ba halal bane mutum ya saka ya je sallah da shi. Wannan shine magana mafi inganci. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu gama lafiya. Mai tambaya na uku yace Allah ya kara wa malam lafiya, amin, da ni da kai da sauran ƴan uwa musulmai da basira, Allah ya sare ka, amin. Yace shin malam yana halatta mutum yayi waslul jami? Hai, wannan ya dauke ni, ni ma malamin Qur'ani ne. Yana dauka, yana halatta mutum yayi waslul jami halin na sallah? To kaga in na amsa haka yanda ka rubuta mini haka, to za mu bar waɗanda za su ji mu a hanya, ko? To me waslul jami? Tunda ka san watakila ni na dalle ka kadan. Waslul jami yana daga cikin sarin karatu, bangare ne na tajwidi. Kace bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka waslul ko tun yayi waslul jami. To malamai Allah ji kansu da rahama sun amsa mana da hadisin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, wasu duruk na hadisin ma Ummu Salama ta rawaito wannan hadisin. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqda'ul qira'ata ayatan aya, annabi ya kasance yana kase karatunsa aya bayan aya. Ina fatar mun gane, annabi yana kase karatunsa aya bayan aya, mana baya hadidiye harufa, sanar kuma baya sadar da wata aya da wata aya. Balma ka ce kamar zaka iya yin magana tsakanin aya kafin wata aya din. Idan annabi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba zai tashi da wuri ba, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga yaqta'uha ayatan aya, aya bayan aya, haka annabi yake karantawa. Jama'a muna ganewa? To idan mutum yayi waslul jami', ma'ana ayoyin duka ya sadar da su yayi wasl, shin sallan tayi ko ba tayi ba? Amsa, sallah tayi, ba abin da ya hana wannan sallah din. Ina fatar mun gane, sai dai ya bar abin da yake mustahabbi. Ina fatar mun gane ko? Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Wannan mai tambaya gaskiya rubutunsa ya kama da na cena. So abinda dai ina ganin
ya tambaya dangane da to gaskiya tambayan sa na farko zan bar mishi. Tambaya na biyu ya tambaya menene hukuncin munafiki. A'a, ai shine darasi da muka yi tun shekara da ya wuce. Munafiki mutum ne wanda yake wato bayyana alkhairi da musulunci amma yake boye kafirci da sharri a cikin zuciyarsa. To wannan mutum idan bai tuba ba, to lalle kamar ya yanka wa kansa tiketi na tafiya wuta ne. Muna addu'a Allah ta'ala ya shiryar da mu da su baki daya. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu wannan lafiya. To sauran tambaya guda biyu kuma naga lokacin ya ja kwarai. Yau dai karkaratun ya zame tambayoyi ne gaba daya. Mai tambaya na gaba yace menene hukuncin matan da bata wa mijinta ladabi da biyayya. A wannan mata kwarai tana cikin fushin Allah tabaraka wa ta'ala har sai lokacin da ta dawo ta ci gaba da yi wa mijinta ladabi da biyayya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace ayyuma mra'atin kharajat min baiti zawjiha bighairi iznihi la'anatha almalaika hatta tarji'a. Dan yana daga cikin rashin ladabi da biyayya mace ta fita ba tare da izinin miji ba. Mace ta yi aiki ba tare da izinin miji ba. Amma mukaddara cewa mijin nan ya umurce ta ne ta yi wani abun da yake sabon Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan kan babu biyayya ga sabon Allah, babu biyayya cikin sabawa Allah tabaraka wa ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. In akan sabo ne baya halatta. Amma duk abun da mijinki ya nema matkar halal ne ki mai, to ki mishi wannan shine zaman lafiya. Allah ta'ala ya samu wannan lafiya. Na biyu, menene hukuncin matan da bata wa mijinta magana har tsawon kwanaki da yawa? A'a, ikon Allah. Watakila soyayya ne ya danyi sami. Amma dai kan ina ji mace da miji dai kan ko don dole za su yi magana ko? Haba musammar ma in ita kadai ce, ka san da kai nake ko? In ita kadai ne ai dole za ka shiga ka yi mata magana. Ko ba haka ba? To ma me yayi zafi har za ku bari magana? Kai, Allah ya kare. To bai halatta ba abinda zai sa sakanin musulmi da musulmi su bari wa juna magana, namiji ne da namiji dan uwansa, mace da mace ƴar uwarsa, ko mace da miji, ko makoftan juna su bari wa juna magana, wannan haramun ne. Jama'a muna fahimta, Allah ya hana wannan. Balma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata mana ya tabbatar da cewa lallai ilalla dukkan wanda yayi kwana uku bai yi magana da dan uwan shi ba, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ce unzura li hazaini hatta yasliha bainahuma. Ku saurara kar ku karbi ayyukan waɗannan sai ranan da suka sulhuta tsakanin su. Wannan tsakanin wani da wani ne, to ya kuma tsakanin mace da miji? A ce yau sun bari yin magana, ka san abun yayi sami. Allah ya samu gyara. To dama wannan kuma idan dama auren ba a gina shi akan foundation da turba na sunnar Annabi ba, to dole ne za a samu irin wannan. Ina fatar mun gane. Amma ka koyar da gidanka, na'am, ka koyar da gidanka yadda za a yi wasa da juna. Wata rana shedan zai zo sai ka ga wancar wasan da kuka saba yi, to sai da gaske kai kake kayi fushi, ita kuma ta dauke shi da wasa. Kai kuwa wata rana da gaske take wallahi ta yi fushi, amma kai kuwa ka dauki abun wasa ne. Haka wani mutum matan shi kwana uku ta hada mai fuska, in yace ina abinci sai ta ce baka san hanyar kitchen bane, sai ce a na sani hajiya.
da gudu kuwa zan je in doko sai je kitchen wata rana yau an yi gobe ma jibi tace ba a dafa ba yace ha ikon Allah yau kan jikin nauyi yayi kenan bari in je in dafa mana sai je shiga kitchen ya sa gajeren wando kamar ni yanzu ka je ka same ni ina yanka kubewa a gida zaka ce a sai malam mamijin hajiya ne eh kwarai mana saboda haka wannan lokaci sai je musu abinci ya kawo yace zaki ci ka santa da rigewa sai dauko ya danna mata sai gashi fa wannan fadan da ake cikin kwana uku da haka ya susuce zaman to wasa tace wai ni kan baka san nayi fushi bane yace na sani mana ni nasa ci ma ba fushin gaske kika yi nasa ci wallahi kina tuna kabari da lahira shi yasa kaga maganar ya sake komawa wasa to saboda haka ya kamata gidanka ya zama amma kar ka zamanto kura kullun wai idan ka shiga gida da tari kake bude kofa wai ka ji wai mutu wai madadin wai yayi sallama sai wallahi gidan ba zai albarka ba ranan da nayi kwanaki da yawa a waje zan dawo kafin Ramadan din nan don dama na ce musu ba zan dawo ba ba mamaki ma sai a Ramadan zan dawo ina dawowa kawai to na sani iyalai na su ba ruwan su ne kawai idan aka zo cikin gida wani lokacin karka doka ne ustazu ne wallahi kawai wasa za a dinga yi ina zuwa kawai ga kan ne ga wannan kawai wannan yazo yayi salle wannan yazo sai aka ce a waɗanda suke baki da suka zo sai suka ce a yanzu malan kai ne haka kake a gida nace kwarai kuwa haka nake a gida ai yanzu ma saboda kun zo ne kuka dan ragewa abun kaifi to haka yake kamata a sunnace ka zamanto flexible e kullum ka zamanto akai kaman taura kake kana juyuwa ko ta ina Allah ta'ala ya samu dace to yanke magana tsakanin juna koda ba tsakanin mace da miji ba baya halatta na karshe daga tambayar ta ko tambayar shi menene hukuncin matan da za ta yi kyauta ba tare da izinin mai gidan mijinta ba kyauta ya bambanta akwai abin da yake mallakar ki ne kai sai wannan idan kika kyautar da shi kuwa kin san cewa mijinki ba zai damu ba kuma ba zai ma shafe shi ba don ma bai sani ba ma ba zai zamanto damuwa a gare shi ba to wannan kyauta din ya halatta gare ki ki yi ba tare da izinin shi ba saboda neman lada da kuma kyautata ikhlasi zaki iya yin wannan kyautan ba tare da izinin shi ba amma anan ma malamai suka ce da za ta nemi izinin nashi to ma'ana da za ta sanar da shi afwan da za ta sanar da shi kafin ta yi kyautan yana da kyau kwarai a addini saboda wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida ya zo ya samu matansa daga cikin matansa ta enta wata baiwa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a ai da ba yanta ta kika yi ba da daukanta kika yi kika bawa kawunninki da baffaninki da yafi lada jama'a mun gane to anan malamai suka ce yana da kyau ta sanar da mijinta Allah ya sa mun gane amma akwai abinda wasu malamai suna ganin kaman haramun ne mace ta yi kyauta ba tare da izinin mai gidanta ba dukiyar shi ne dukiyansa ne abinci kayan abinci ya sayo ba tare da kun taba tattaunawa tsakaninki da mai gidar ba a wannan lokaci kawai almajiri ya zo ko mabukaci ya zo sai kika ebi masara ko dawa ko alkama ko acca kika bayar yana tunanin masara zai kai kwana goma kwana takwas sai kika ce masara ya kare kaga zai kosin na tuhuma a tsakanin su zai ce matansa ta fara almubazzaranci jama'a muna ganewa
malamai suka ce irin wannan kyautan baya halatta sai da izinin shi. Na biyu, akwai wani kyauta da yake makaruhi ne, kayan da take sakawa baya halatta ta dauki kaya ta kyautar sai da izinin shi. Ta iya yiwa duk da kayan soho ne, amma idan ta saka shi yafi burge mai gida. Akwai wannan, ina fatar mun gane. Mai gida akwai wani kaya daga cikin kayan matansa, ko da bai taba gaya mata ba, amma kayan idan ta saka yana burge shi sosai, to baya halatta ta ɗauki kowane kaya daga cikin kayakinta wanda shi ya saya ko wanda ita ta saya da kanta, ta ɗauka ta yi kyauta har sai tare da izinin shi. Don dama ta yi kayan don ta burge shi ne. Mun gane wannan? Wallahu ta'ala a'lam bisawab. To, tambaya na ƙarshe, ina ji wannan. Tambaya na ƙarshe, wannan yana magana dangane da yin addu'a a cikin sujjada. Shin yana halatta mutum ya yi da kowane yare? Kamar yaren Hausa, kuma a cikin sujjada? Amsa, to in baka iya ba fa, in baka iya Larabci ba, da wani yaren za ka yi? Kaga dole ne da Hausa. Wa kala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya ce ku roke ni da wani yare? Da kowane yare da ka iya. Yanzu ka nuri idan zai yi, da ka nuranci zai yi. Idan bayarbe zai yi, da yorubanci zai yi. Idan bature zai yi, da turanci zai yi. In ɗan cana zai yi, da yaren cena zai yi. Ina fatar mun gane. In kai bahaushe za ka yi, da Hausa za ka yi. Idan bafulatani zai yi, da fulatanci zai yi. Amma inda za a samu universal language, ma'ana language da zai hada ku duka, kuma dukanku kun iya, to sai a ce to shi ne yaren Larabci. Jama'a mun gane? In a ce kowa ya iya Larabci, to kowa ya yi da Larabcin, wannan shi ne mustahabi. Jama'a mun gane? To kuma sai ya zama baka iya ba, to Allah bai haramta maka ka roke shi da yaren da kake ji ba. Allah yana jin kowace yare a duniya, hatta tururuwa. Kai ba yaren tururuwa ba, takun kafan tururuwa Allah yana jin karan. Saboda haka ka roki Allah da kowace yare, amma shawara ka nemi ka koyi Larabcin. Ai, abun kunya ne a gare ka yaren Annabi Muhammad a ce baka iya ba, ko ba haka ba? Ba ku ji ba. Nace abun kunya ne a gare ka a ce yaren Annabi Muhammad baka iya ba, ko ba haka bane? Wani fa baya damuwa fa? Bai damu ba. Yare dai na annabinka Annabi Muhammad a ce baka iya ba, wallahi abun kunya ne a gare ka. A zo a ce kai fa amsait, ka ce ko ba haka ba? Amma in ce jamyalli abiya jam, ina wuni? Kace lafiya. Ai, abun kunya ne. Watakila kai ba Bahaushe bane ma, kana da Hausa kake magana. Ya kai ka koya? Ga yaren da zai bi ka har lahira. Jama'a muna ganewa? Saboda haka koyon Larabci abu ne mai kyau kwarai, domin Alkur'ani yare ne na Larabci, sa'annan kuma yare ne na mutanen aljanna. Allah ya sa muna daga cikin su. Saboda haka waɗannan su ne tambayoyi da suka saukaka a gare mu a yau. Insha Allah ta'ala, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, in akwai wasu tambayoyi da suka shigo, to sai mu amsa. Ina ji da yau ba mu rage ko tambaya guda ɗaya ba, sakitare, insha Allah. Na'am. Barakallahu fikum. A jiya mun tsaya kan aya ta 28. Alaramma ka tuna mana, Allah ta'ala ya ce kaifa takfuruna billahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
tabaraka wa ta'ala ya ce kaifa wai ta yaya dan adam kuke iya takfuruna billah kaifa takfuruna billah ai ina ji a qur'ani ma wadannan ayoyin guda biyu ne kawai ayoyi da suka zo da kaifa takfuruna guda biyu ne kuma surori ne makwabtan juna daya ya zo da wawun a farkon sa shine a sura ta uku a qur'ani ko suratu ali imran daya ya zo da babu wawun shine wannan da muka karanta kaifa takfuruna billah ta yaya kuke kafircewa Allah wancar kuma wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum na'am wa kuntum wa kaifa takfuruna billahi wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ce kaifa ta yaya takfuruna billahi kuke kafircewa Allah wa kuntum amwatan kun kasance da a mace kuke babu ku fa ahyaakum sai kuma muka rayar da ku summa yumitukum Allah tabaaraka wa ta'ala yace zai sa'annan zai kashe ku summa yuhyikum sa'annan ya rayar da ku summa ilaihi turja'una sa'annan gare shi ne za a maishe ku a wannan aya Allah tabaaraka wa ta'ala yace summa yumitukum Allah zai kashe mu summa yuhyikum sa'annan ya sake rayar da mu zai kashe su ya rayar da su to wannan a wannan gaba muka ce akwai mas'ala da waɗanda basu wasu daga cikin mutane basu yarda idan an mutu za a tashi ba ajiya mun kawo dalilai guda biyu a cikin Qur'ani wanda yake nuna idan mutum ya mutu zai tashi bayan ya mutu dalili na farko zamanin annabi Musa lokacin da wani ya kashe dan babban sa da ya ci gado dalili na biyu a zamanin Uzair Uzairu yayi tafiya ya kalli kufai gari guda Ariha ya ga ta rushe ta zama kufai a wannan lokaci yake cewa yace anna yuhyil hadhihi Allahu ba'da mautiha yace Allah mai iko yanzu zai tada wannan bayan ta mutu fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asa Allah ya kashe shi sawun shekara 100 thumma ba'asa husa annar sai Allah ya tada shi Allah ya ce masa kam labist gurgudun lokaci nawa ka zauna anan yace labistu yawman aw ba'da yawm yace yini ɗe ne ko sashi yini Allah ya ce balla bista mi'ata am shekara 100 kai anan duba abincinka da abin shanka lam yatasanna basu lalace ba wanzur ila himarik amma ka dubi jakinka da abinci da jaki wanne ake samani ya rube da wuri kaga abinci amma sai Allah ya rubar da jaki ya bar abinci kuwa bai rube ba Sai Allah ya ce to ka dubi jakinka yana duba jakinsa sai ga jakinsa ya zama tulin kasa ya rududduge ya zama turbaya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ka duba yanda kaifa nunshizuha ko kaifa nunshiruha summa naksuha lahama ka duba yanda zamu tada wannan jaki din kuma mu lullube ta da nama a wannan lokacin yana gani Allah tabaraka wa ta'ala ya tada wannan jakin kuma Allah ya lullube wannan jaki din da nama aka hura wannan jakin rai jakin ta tashi hatta dabaibayin kafan jakin sai da ya dawo Allah ya ce to kamar haka muke rayar da matacce yanda muka raya wannan jaki din ajiya na ba ku labari na mutanen annabi Musa alaihi salam mutun 70 da suka je mikati suka ce sai sun ga Allah kiri da muzo Allah ya kashe su ya sake rayar da su na hudu annabi Ibrahim alaihi salam khalilur rahman baban annabawa gadan tauhidi annabi Ibrahim alaihi salam ya je gujar wani bujumin kafuri wannan kafurin annabi Ibrahim yayi masa wa'azi to shi ma sai amfani da abinda ake ce
dabaru shine shubuha a larabci. Jama'a muna ganewa? Shubuhat a larabci. Menene shubuha? Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wa'azi, yayi wa'azi, yace Allah shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Nimrus la'anatullahi alayhi yace ai nima ana uhyi wa umit, nima ina rayawa kuma ina kashewa. A wannan lokaci sai Nimrus Annabi Ibrahim yace to taya kake rayawa kake kashewa, sai yace to aje a zo da fursuna guda biyu waɗanda suka cancanci za a musu hukuncin rataya, to a kawo mutum ɗaya da wanda kuma kwata-kwata bai cancanci a kashe shi ba. Wancan da ya cancanta a kashe shi sai yace to ku sake shi na yafe masa. Sai aka yafe masa, yace na raya ko ban raya ba? Me amsa? Ya raya. Yace to wannan kuma ku yanka shi. Sai aka yanka shi, wanda bai cancanci a kashe shi ba yace a kashe shi. Aka kashe shi, yace to na kashe ko ban kashe ba? Yace ni ma ina rayawa kuma ina kashewa. Yace zo da wani abu daban. Annabi Ibrahim alayhi salam sai yace masa fa inna allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Allah ai shine yake fito da rana ta mahudansa, to kai ka fito da shi ta mafadansa mu gani. In kai Allah ne ka kawo ranan ta mafadanta mu gani. Fa buhita allazi kafar, sai yadi mauce, sai fada. Jama'a muna ganewa? To a wannan lokaci Annabi Ibrahim da ya koma sai roki Allah, Allah ya koyar da shi practically. Don dama aka ce wai practice make perfect ko? To saboda haka yace a nuna masa amaliyatan yanda ake rayar da matacce a aikace yake so ya gani. Yace rabbi arini kaifa tuhyil mauti, ya Allah nuna mini ta yadda kake rayar da matacce. Kala awalam tumin, Annabi Ibrahim baka yi imani bane? Yace bale, walakin liyatma inna kalbi, ina so zuciya na ya samu nutsuwa ne. Shikenan Allah yace fa khuz arba'atan min at-tayr, ka kama sunsaye guda hudu masu bambancin jinsi. Kamar ka ce yanzu shamuwa, kaga shamuwa bai kama da agwagwa ba, agwagwa kuwa bai kama da zabuwa ba, zabuwa kuwa bai kama da kaza ba. Ka kama sunsaye mabambanta kala hudu, fasurhunna ilayka, ka yanke su. Summa, bayan ka yanka su, ka nike wannan nama din, ka hada su a turmi ko a wani manika, ka nike su gaba daya. Sai ka ebi naman, garin naman, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, sai ka raba kashi hudu ka sa kan kowane dutse juz'i guda. Summa du'uhunna, sanar ka kwada musu kira. Ya atina ka sa aya, zaka gansu sun zo maka a guje. Annabi Ibrahim alayhi salam haka yayi, yaje ya nika waɗannan sunsaye bayan ya yanka su, ya rike kawukan su a hannu guda hudu, ya kira su. Sai gashi wannan garin naman ya zo ya haɗe gaba ɗaya, sun zo sun jona kan akan kan, sun gangan jikin ya zo ya jona akan kanshi. Zabuwa bai jona akan angulu ba, angulu bai jona akan agwagwa ba, gaba ɗayan su suka jona a kawukan su, sannan suka ci gaba da firewa suka tafi. Allah ya ce to kaga yanda muka tada gari nikakke na nama ya zama rayeye, haka zamu rayar da mutum don ya rututtuke ya zama turbaya. Haka nan idan ka duba kissar mutanen Aila ko mutanen Shamwin lokacin Annabi Dawud, bayan Annabi Dawud alayhi salam, mutane ne kusan dubbai, mutane dubbai, wasu malamai suka ce mutum 70,000 ne Allah ya jarabe su
da ciwo irin pandemic din nan, irin annoba din nan, da annoba ya shiga garin sai suka ce to mu gudu mu bar garin, sai suka yi dandazo sai suka gudu a hanya. Fakala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce duka ku mutu, duka mutun 70,000 din sai suka mutu. Summa ahyahum, sai Allah ya rayar da su. Inde Allah ya iya tada mutun 70,000, haba Allah zai tada duniya don sun mutu. Jama'a muna ganewa, waɗannan annabin su ya roka yace ya Allah kar ka halaka waɗannan mutane din, Allah ka tada su bayan sun mutu. Allah tabaraka wa ta'ala yace to ku tashi, gaba ɗayan su kowa ya tashi. Amma fa wannan mutuwa da suka yi har suka sake mutuwa ta biyu, suna jin warin wannan mutuwar a jikin su. Dan Allah ya bar musu aya. Kisa ta shida, Ashabul Kahf. Ashabul Kahf wasu matasa ne wanda suka gudu da imanin su saboda kar su shiga cikin shirka ga Allah tabaraka wa ta'ala. Daga Yanus a zamanin shi yasa su wanted a samo su dead or alive, a kawo su a wannan lokaci din. Waɗannan mutanen da suka shiga cikin kogo, sai Allah ta'ala sai ya buga musu bacci ko mutuwa a wannan lokaci din, sai da suka yi shekara 300 da yan kai kafin nar Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe su. Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashe su, sai ya ce kam labistum, kwana nawa kuka yi anan? Su ma suka ce labisna yawman aw ba'd yawmin. Fas'alil adin, wuni ɗaya ne ko sashi yini? Kai daga ƙarshe su ma da suka ga wasu alamun kawai suka ce to ba wannan ke da muhimmanci ba. Fab asu ahadakum biwarakikum hazihi ilal madina, ku ɗauki aiki ɗayanku da kuɗin da yake hannunku nan zuwa cikin gari kawai, ya je ya nema muku ayyuha azqa ta'am, ya nema muku abinci da ya fi tsafta a garin ya kawo muku ku ci, sa'annan kuma mu san inda dare ta mana. Mutumin yana fita, yana fita daga kofar kogon, sai ya ga cewa hatta ginin halitta na mutanen wancan zamanin da ginin halittansa akwai bambanci ba ɗan kaɗan ba. Kasala akari, yanzu ka ga da kakan baban kakanka zai dawo, wallahi sai an samu tazara kusan zira'i biyu ko uku tsakaninka da shi. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su gushe ba, suna nakasa, suna nakasa har a tashi alkiyama. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci mutum din farko akan zira'i 60 ne. Akan zira'i 60 Allah ya halicci kakanmu annabi Adam alaihi salam. Ba a gushe ba, ana raguwa, ana raguwa, ana raguwa har yau muka zamanto kamar yadda muke. Da yau Adu da Samudu za su zo, to kaga haka haka za su ringa kallon mu. Allah kuwa sai dai sun koyo su ce kuma mutane ne, sai mu ce eh. Allah kuwa saboda ba a gushe ba, ana taraguwa, ana taraguwa har muka kai wannan marhala din. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya tashi waɗannan mutane din, bayan ya tashe su suka shiga cikin gari suka je za su sayi abinci, to kuɗin da suka je da shi din da suka mika, sai wani ya ce to wannan kam sai dai in mu nemi kakannin mu, don wannan kuɗin ba mu taba ganin shi ba. Sai aka fara tara musu jama'a. To da haka aka je cikin wannan kogon da suka ga cewa an gane su a wannan lokacin, suna zaton cewa ko sarkin har yanzu yana nan. Suka yi addu'a Allah ya ɗauki rayuwansu, kawai sai Allah ya ɗauki rayuwansu. Shi ne sarkin zamanin da yake musulmi ne, ya ji daɗi yadda aka gane waɗannan mutanen don an rubuta su a tarihi.
sai ce lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riki wannan gujar ya zame gujar bauta. Jama'a muna ganewa? To amma wannan shari'atu man kablana ne, laysa shari'atuna illa iza wafaqa shari'atuna. Wannan wata mas'ala ce ta daban wanda shi ma za mu yi bayani a kai wani lokacin insha Allah. Saboda haka dai waɗannan mutanen su ma sun mutu, bayan sun mutu kuma Allah ya tashe su. To wanda ya iya ya kashe mutane kuma ya rayar da su, to dalili ne akan cewa lalle idan ya kashe ni ni da kai zai tada mu, kuma tabbas idan ya tada mu zai saka mana da abin da muka aikata. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu fahimta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce za'amal lazina kafaru Allah yubu asu. Kafure sura ya ce wa wai ba za a tashi kiyama ba. Allah ya ce kul bala, ka ce i wa rabbi na ransa da ubangijina. Latub asunna wallahi za a tashe ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma za a baku labarin abinda kuke aikatawa. Wa zalika ala Allahi yasir, yin haka gurin Allah abu ne mai sauki. Dan ya kashe ka ya tada ka kuma ya baka labarin abinda kai daga ranar ka na farko zuwa ranar da kai ban kwana da duniya, abu ne mai sauki a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu gane. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akwai lokaci. Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. جزاكم الله خيرا. أنا تشمينا لوكاتشي ياي إن شاء الله تعالى ونر آية دين kawai mu fadi wasu fa'idoji da kuma mu samu ladar ji da muka yi irin wannan aya din ya mamaito a cikin alqur'ani mai girma. Huwal ladzi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, huwal ladzi, huwal ladzi din kawai ya mamaito a qur'ani so 56. Huwal ladzi in ka hada da wanda yazo da wa huwal ladzi a cikin alqur'ani guda 56 ne, amma wa huwal ladzi kawai a cikin alqur'ani guda 28 ne. Masu wa huwa guda 28 ne. Sanar huwal ladzi khalaqa, wanda yazo da khalaqa su guda 8 ne kawai a cikin alqur'ani. Jama'a muna ganewa? Khalaqa lakum kuma guda 4 ne kawai a qur'ani. Amma fa ina so kana aramomi ne. Na sani kowa zuciyarsa ya kufula, yanzu za a je a yi bincike. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abinda muka fade shi daidai Allah ya ba mu ladar, abinda muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.